Jama'a masu kallo da sauraron assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun sake dawowa a cikin irin wannan shirye-shirye da muke yi na fadakar da jama'a wanda kullum muke nanatawa cewa shirye-shirye ne domin ilmantar da al'umma ba wai wasu sun dauki nauyin wannan shiri bane domin cimma wata manufa ta su. Sunan wannan shirin dai kamar yadda aka sani a cikin shirye-shiryen da suka gabata shine mu san dokokin kasarmu. Shiri ne wanda aka kirkiro shi a wannan gidan talabijin na Equity TV domin a ilmantar da al'umma. A kullum mukan zakulo matsaloli wanda muka ga mutane suna yawan fama da su da kuma wani rashin fahimta na doka da kuma ƙarin haske ko ƙarin bayani akan wasu dokoki da mutane basu fahimta ba. Haka kuma mukan karɓo su daga cikin tambayoyi wanda suka shafi shirye-shiryen da muka gabatar gurgurdan fahimtar mu. Kuma a takaice muke bada wa'annan bayanai saboda ƙarancin lokaci. Yau ba tare da ɓata lokaci ba, abinda za mu duba a kai shine shari'a ta laifi da kuma sulhu. Idan aka ce shari'a ta laifi shine ya danganci mutum ya yi ma wani laifi tsakaninka da shi wanda za ka iya kai shi ƙara kotu a zo a fara shari'a, ko dai ka kai shi ƙara a wasu jami'an, wurin wasu jami'an tsaro irin 'yan sanda ko civil defense, daga nan a ɗauki magana a kai ƙara kotu, ko kuma ka je kotu kai tsaye ka sa ƙara, daga baya kotu ta aika ma jami'an tsaro su yi bincike sannan su dawo mata da ƙarar a fara shari'a. Wannan shi ake ce ma shari'a ta laifi. Idan kuma muka ce sulhu, shi kuma shi ne wani ƙoƙari da za a yi na a yi zama domin fahimtar juna, domin a warware wata matsala da ta taso, ko kuma a sasanta wani rikici ko wani laifi da wani ya yi ma wani domin ya zama cewa ba sai an yi shari'a ba. To idan muka fara da laifi kamar yadda na ce, dokar ƙasa ta ba da dama a kan cewa duk wanda aka yi ma abu ba daidai ba, aka yi mishi wani laifi, kama daga an sace abin shi ne, ko an yi mishi abin da muke ce ma zamba cikin aminci, ko kuma an yi mishi rauni ne, ko an ɓata mishi suna, ga sunan dai laifuka da dama da ake iya ma mutane. To idan ka ce za ka ɗauki doka a hannunka, ma'ana wane ya yi min kaza ni ma bari in mai kaza, gurgurun fahimtarka. To idan al'amari ya lalace za ta iya kasancewa kai da ma ka rama ko ka ɗauki mataki, ya kasance idan aka je wajen hukuma kai kanka ka dawo mai laifi, ko kuma ma laifinka ya fi girma a sama na wanda ka fara yi ma amin ya fara yi maka laifin. Don haka shine ake ba mutane shawara ko yaushe idan aka yi ma ba daidai ba, maimakon wani ya zage ka, maimakon ka ɗauko adda ka sara mishi ko ka mare shi, in dai kana jin ba za ka yi haƙuri ba, to wannan za ka iya zuwa ka kai ƙara kai tsaye, ka zo ka sami kotu ka kai ƙara, ko kuma ka je wajen jami'an sanda ko civil defense ka kai ƙara, sai a bi mataki na doka. Kuma wani ɗan jan hankali da nake so in ma mutane, mutane da dama za ka ji suna cewa to ai yanzu dokokin sun lalace, ko kuma ai kotunan babu wani adalci, ko kuma ai jami'an sandan ko an kai babu abin da za a yi. To duk da haka shi ya fi ma sauƙi bisa ga ka ɗauki doka ga hannunka, ita hukumar ta wayoyo ka, lokacin za ka gane cewa ashe tana nan tana aiki. Domin ka ce ba za ka kai ba don kana ganin doka ba za ta yi aiki ba ko ka kai. Yanzu in ka zo ka ɗauki dokar da hannunka, ƙarshenta in ka yi rashin sa'a dokar ta zo ta yi aiki a kanka, to za ka gano tana aiki. Don shi yasa kake ganin har yanzu akwai shari'o'i na nan na wasu da suka ɗauki doka a hannunsu, wasu ma har an aika su gidan yari saboda kawai dai sun kasa haƙurin bin dokar, suna ganin kamar ba ta aiki, sai ga shi ta yoyo ta yi aiki a kansu. Don haka abinda muke son mu ilmantar da mutane shine har gobe, duk da yake za mu iya cewa akwai matsaloli a kowane mataki,
na daga wurin jami'an tsaro ne zuwa wajen kotuna na kila bata lokaci ko kuma yin kurakurai ko rashin gaskiya cikin bincike da sauransu har wayau yafi sauki bisa ga mutun ya dauki doka a hannun shi saboda zaka je wurin daukar doka a hannunka ka wuce bakin laifin da aka yi ma kuma a ƙarshen ta maimakon ka je neman haƙi sai ka dawo wanda ake neman haƙi akan shi kuma ba za a kyale ka ba duk da yake kai aka fara yi ma ba zan manta ba da tsarin da ake da shi na idan mutum ya zo zai illata ka a gidanka da makami da sauransu wannan akwai tsari na doka da ta ce ka kare kanka kuma idan ka je kare kanka idan har ka yi mishi wata illa ne ko rauni ko wani abu to doka tana iya baka kariya in aka bincika aka gano cewa lallai shi ya zo ya same ka kuma ya so ya illata ka ko ya salwantar da rayuwarka ka je ka kare kanka wannan daban ne a takaice wannan shine muke nufi da shari'a ta laifi idan aka yi ma kar ka dauki doka a hannunka ka je ka kai kara a wurin yan sanda ko civil defense ko kuma ka wuce ka garzaya kotu ko ta shari'a musulunci ko ta turawa kai tsaye ka je ka ce ga abin da wani yi kotu za ta karbi wannan koke sai ta tura ma jami'an tsaro su ce su binciko mata gaskiya abin da kake magana ka kawo shi da nunka da komai kuma za a zo a yi shari'a a mafi yawanci koda an jima an dauki lokaci to akan kokarin gano mai laifi kuma a hukunta shi so wannan a takaice shine ya shafi shari'a ta laifi sai kuma sulhu da nayi magana a sulhu shi kuma kamar yanda nace abu ne wanda yana da alaka da laifuka da ake yi wanda yake a dokokinmu na ƙasa sun rarraba wasu laifuka akwai wanda mutane za su iya zuwa su sulhunta kansu shikenan sai a bar wannan magana wasu kuma hukumomi ko ince dokar ƙasa tana da ra'ayin cewa idan kai da ka fada cikin su to ba maganan kawai a zo a sulhunta bane magana ta wuce a kotu ko kuma jami'an tsaro za su ci gaba da bincike da kuma zimmar hukunta wanda ya yi wa'annan laifuka saboda mi saboda kariya ga ci gaba da aikata su ba maganan kawai kai ma mutum laifi bane ka dawo daga baya ka ce ai hakuri a ce to shikenan an yi sulhu an daidaita da haka gobe ma sai ka je ka kara yi ma wani to akan hakan sai ake nacewa akan cewa sai an hukunta wanda ya laifi koda ko shi wanda aka yi laifi yana ganin ya kamata a sulhunta to amma akwai laifuka kuma wannan da nake magana manyan laifuka kenan wanda suna damuwa al'umma so in ka yi su ko a yi magana sulhu ko ka yi to doka da kuma mahukunta sukan tsaurara akan cewa lallai ya kamata a dauki mataki a hukunta masu yi domin a dakile wannan aikata wannan laifin amma daga cikin wasu laifuka akwai wanda akan ba da dama a sulhunta wasu ma akwai wani tsari da aka sayo wanda ake kira plea bargain wanda zaka zo ka ansa laifinka amma sai ya zama ba sai an yi jeren shari'a irin yadda aka saba ba sai a yi ma wani hukunci ko ka biya wata tara ko kai wani abu ne wanda zai zama madadin a ce an yi shari'a an same ka da laifi gaba daya so wannan duk hanya ce ta rage tsawaita shari'o'i da yawan su a gaban kotuna don haka idan muka ce sulhu wanda ya danganci shari'a yana iya fara ko kuma wanda ya danganci aikata laifi yana farawa daga kowaku gida idan dai wannan laifin da aka aikata bai yi muni sosai ba kila wanda za a ce hukuma ba za ta bada dama kawai a sulhunta ya wuce ba yanzu alal misali idan ka kashe mutum to ba maganan ku koma ne kawai ku dai ku sulhunta ku ce kun kashe magana ba domin hukuma da gwamnati da al'umma gaba ɗaya suna da ra'ayi na cewa lallai a hukunta masu kashe wasu mutane saboda mi a daina kashe mutanen ba shi ake fata ba to amma laifuka wanda suke ƙanana wanda basu kai wannan ba to koyaushe jami'an tsaro da hukumomi da kotuna suna ƙarfafa wa mutane su yi sulhu domin a zauna lafiya ba ra'ayin kotu bane ta yi ta fama da shari'o'in mutane kowa ya zo a yi ta shari'a shi yasa ita kanta tana ƙarfafa mutane a ji a yi sulhu haka jami'an tsaro dukansu suna ƙarfafa mutane a ji a yi sulhu to shi wannan sulhu da muke magana in mun dube shi shine akwai sulhu wanda mutane za su je su zauna su wasu su zauna gida su je su yi wanda mafi yawanci zaka ga saboda rashin tsari
irin wanda shari'a ta samar na yin sulhu sai a ji a kasa cimma daidaito. To akwai wannan sulhu na gida da muka sani wanda za a kira da cizawa da sauransu a zauna da wanda duk abin ya shafa wannan ya faɗa har a ce to yanzu dai an sulhunta. Wannan shine mataki na farko na sulhu kuma wannan har gobe ana samun a yi shi kuma a yi nasara. Sannan akwai mataki na biyu na sulhu wanda za a ji a ɗauki magana a kai hannun wasu mahukunta waɗanda ba kotu ba kuma ba jami'an tsaro ba kamar lauyoyi ko kuma wasu mutane waɗanda suke da ƙwarewa ta yi ma mutane sulhu sai a je a sa su su zama su ne za su saurari abubuwan da suka faru sai su sulhunta mutane za su yi amfani da hanyoyi waɗanda aka tsara domin gudanar da sulhu sai su sulhunta mutane sukan yi wannan kuma ga laifuffuka idan an samu wani ya yi ma wani laifin da yake ganin yana neman haƙƙinsa. Sai mataki na uku shine sulhu wanda sai an je an sa ƙara a wurin jami'an tsaro ko kuma an sa ƙara a kotu kai tsaye daga baya kuma a ce ana neman a sulhunta. Shi kan shi wannan yana da muhimmanci kuma kamar yadda na gaya muku kotu takan ba da dama a je a yi wannan ko jami'an tsaro sukan ba da dama a je a yi wannan sulhun saboda suna ganin cewa mafitar da kake nema a ƙarƙashin shari'a ba mamaki idan aka zauna zaman sulhu aka duba ta kila za ka iya samun wannan mafita kila misali a ce wani ne yake so ya tada ma hankali ka kasa samun natsuwa wato ba da tsoro kenan laifi na ba da tsoro. To maimakon a ce sai an yi shari'a ne an hukunta shi an kai shi gidan yari ko an ci shi tara ko wani abu sannan ya daina to akwai wanda in an zauna da shi sulhu aka nuna mai rashin dacewar hakan aka nuna mai cewa doka za ta iya aiki a kan shi aka ba shi sharaɗi na zama lafiya da sauransu shikenan zai bar wannan ba da tsoron ko kuma wannan tada hankalin shikenan kuma an samu sakamakon da ake nema kuma an zauna lafiya. To kun ga a dukkanin wannan matakai na sulhu da wanda ake yi gida da wanda za ku je ku zaɓi wasu wanda za su zo su sulhunta ku ma'ana ko lauyoyi ne ko waɗanda suke da ƙwarewa ta sulhu wanda ma ba lauyoyi ba ne amma suna da wannan training suna da wannan horarwa ta yi wa mutane sulhu su sulhunta ku ko kuma a sai an je an kai ƙara kotu ne ko wurin 'yan sanda ko wurin civil defense sannan a nemi a sulhunta duka wannan kashe-kashen sulhu da muke da su suna da muhimmanci kuma shi ne muke ilmantar da mutane da cewa su riƙa karɓar wannan tayi na sulhun domin mai domin yakan samar da mafita kuma akan rage walhalu kuma sulhu a duk lokacin da aka yi shi yakan amfanar da kowa da shi wanda yake ganin an mishi ba daidai ba da wanda ya yi ba daidai ba duka in an zauna an yi sulhu nan kuma an yi shi tsakani da Allah to mafi yawanci akan samar da mafita a magance matsalar da ta taso sai ya zama ba sai an yi wasu dogayen wahalu ba na shari'o'i wanda ya shafi kila yawo na tsawon lokaci saboda tsarin shari'a da kashe kuɗaɗe saboda wasu abubuwa da suke tasowa da ma biyan kuɗaɗe ga kila lauyoyi saboda idan ana shari'a kowa ya ja daga kowa zai je ya ɗauki lauyoyi ya biya shi kuɗi a zo a yi ta yi da zirga-zirga da za ka riƙa yi da sauransu dai. Duka idan an sulhunta magana za ka ga abu ya kai ƙarshe. So a taƙaice wannan kashe-kashen sulhu da na ambata ina jawo hankalinmu da cewa ka yarda a yi sulhu ga shari'a ko da ta kai gaban kotu ko kuma ta kai gaban hukumar 'yan sanda ko civil defense ba faɗuwa ba ne kuma ba wai yana nufin za ka rasa dukkanin abin da kake nema na haƙƙinka ba don me don ko an zauna zaman sulhun za a duba haƙoƙinka kuma gwargwadon fahimta wanda suka zauna ɗin nan a samu ma da mafita wanda za ka ji cewa to duk da baka samu yadda kake so ba gwargwado dai ka samu wani biyan buƙata daga ciki. Daga cikin muhimmancin sulhu shine idan ka zo ka aminta da a yi sulhu to masu duba al'amuran sulhu sukan kula da ra'ayoyinku kuma mafi yawanci su tsaya nan bakin abin da ra'ayoyinku suke bukata ku da kuke da matsala tsakaninku. Amma idan ba ku aminta da sulhu ba aka je kotu
to kotu ba za ta tsaya ta damu da menene ra'ayoyinku duka ba kuma ta yi muku su duka tana iya wuce abin da kuke zato sannan tana iya kasa abin da kuke zato dalili ko shine za ta dubi kawai menene adalci a gare ku sannan menene dokokin kasa suka shar'anta game da wannan matsala da kuka zo da ita alal misali yanda zamu bada misali mutane su fahimta shine idan yanzu makwabcinka ko kaninka yazo kila daga magana kawai yazo ya mare ka ko ya buge ka ko ya dauko adda yace zai sare ka bai ko sara din ba kawai sai ka je ka kai shi a wajen civil defense ko ka kai shi a wajen yan sanda ko ka wuce kotu kai tsaye ka je ka sa kara aka zo aka kira shi yazo aka yi bayani sai sorry ya je kai ka kara yace ai ka dauko makami daga magana ka ce zaka sare shi aka zo ka dauko makami eh na dauko makami nazo na so in sare shi amma dai ban sare shi ba ko kuma lalle na dauko makami ma ni na sare shi to a irin wannan yanayi ba mamaki tunda makota kuke kai tunanin ka zaka kai shi kara ne a kira shi nan kai tsaye a yi mishi wani jan kunne ko a ce in ya sare shi ne je ka bashi 2000 ya je ya magani shikenan magana ta mutu kai tunanin ka abun nan zai tsaya amma da zuwa aka yi wannan bayanai aka maida bayanai da sauransu kotu za su to shikenan aje aje shi gidan yari kamin a ƙara bincike kila ma a nemi belin shi kotu ta ce sai ta duba ta gani in ma an sare wani ne a ce sai an ga yadda yanayin jikin shi yayi sai ka dawo gida ba mamaki kana dawowa gida mutanen farko da zaka fara haduwa da shi sai ka hadu da mahaifiyar shi zuwa anjima yaron shi ma kila ya taro ka baba baba kuma baban shi na can kai tsaye an kai gidan yari ba mamaki an nuna ma cewa bari a zo a sulhunta kana ganin kai baka yadda ba sai an je kotu sai an yi shari'a so karshenta dai kai kai tunanin abu ne mai sauki abu ne wanda za a zo kai tsaye a kare sai ka ji an ce ai yanzu satin shi biyu gidan yari yau satin shi uku can karshenta a ce an bada belin shi sai ku yi shekara guda ko wata shida kuna shari'a ga ku kuma kuna makotaka tun kana ganin kai ni dai ba ma abin da ne zato ba ni ban koyi so a ce sai an kai shi gidan yari ba kuma ni ai ban ma tunanin zamu kai wata biyu ana yawo sai kai ga kun share tsawon lokaci kuna ta yawo har kai da ka kai ƙara wani lokaci ka fara jin dai gaskiya inda ba dai na yadda an sulhunta maganar nan dan abu da yayi min ko kuma bani tsoro da yayi a jami'ai kunne bari a wannan lokacin kuma ba mamaki shi ya riga ya harzuka yana ganin cewa dai shi ma a zo a yi ta shari'a din sai ya zama kai kanka da kai kila an taya an ce a zo a sulhunta kana ganin kai dai sai an ji an shari'a kai kanka ka gano ashe da ka bika wa shari'a al'amarinka to ba ka da wani ma'ana mu ce wani control ma'ana baka isa ka ce ga yanda za a yi ba sai dai yanda aka yi da kai da shi da ka kai kara za ku yi ta fama da wannan al'amari ita kuma kotu za ta yi ta aikin ta tunda dama ku kuka kawo kuka ce za a yi muku aiki in jami'an tsaro ne za su yi ta binciken su tunda ku kuka kawo kuka ce za a yi an ce ku duba ku yi hakuri kun ci a zo dai a ci gaba dai da haka a takaice kenan kuma a wannan misali ne nake so in bada na irin yadda in al'amari ya taso wanda ake iya samar da mafita to a yi hakuri da wasu abubuwa a sulhunta in ma wannan sulhu na gida bai yi ba a nemi masana sulhun ko lauyoyi su zo su zauna su shiga tsakani a sulhunta ko da ma duk wannan matakin bai yi ba har da ma an riga an sa kara kotu to idan abin da aka sa kara irin laifi ne wanda ana iya sulhuntawa to yana da kyau mutane su sulhunta kuma mafi yawanci akan samar da mafitar da tafi sauki a cimma matsaya bisa ga tsari na shari'a wanda yake da an kai mutum ba maganar in maganar kuɗi ne ba su za a fara yi ba maganar laifin za a fara yi dama an ce ka bari bayan kila yayi ma zamba cikin aminci ka bari bayan wata ɗaya ko bayan sati biyu a baka kuɗinka sai mutum ya ce ni wallahi ban yarda ba na fi so sai dai an kai shi ƙara kotu
da an je kotu kawai sai ka samu cewa ba magana kudin za a fara yi ba magana laifin da ya aikata ni na zambaci aminci in yace ban aikata ba to ba mamaki kamin a ƙara bincike a gano ya aikata an kwashe wata biyu ko wata uku kaga kai ba magana kudin ka ake ba maganan laifi akai kila karshen ta da bayan ma za a same shi laifi a ce eh to lalle yanzu an same ka da laifi kai mai zambaci aminci ka biya shi kudin shi misali mu ce 100,000 sannan an yi matara ta 30,000 in kana da kuɗi ka biya su duka yanzu in ba ka da kuɗi ka je gidan yari har ka biya wani da an tura shi gidan yari babban abin da yake tunani shine kuɗi na da suke hannun wani da Allah a kai mai iyali na su sai abinci tunda ni gani nan kaga alƙali ba zai ce a kamo shi a je a sai da shi a kawo kuɗi ba ko a dauki wani abu nashi da yake gida a je a saida in kana son wannan sai ka koma shiga wata hanya ta neman wannan abun sannan ne za a je a saida wata kaddara ta shi a zo a kawo wanda yake kamin a kai a wannan mataki ba mamaki lokacin da aka ce kai hakuri a biya ka kuɗin ka ya riga ya zo ya wuce dan haka wannan maudu'in mun dauke shi ne saboda muhimmancin shi a cikin al'umma saboda muna ta ganin ana ta samun matsaloli sai a nemi mutane su zo a yi sulhu sai mutane su yi tsaye akan cewa ba su yadda da sulhu ba koda ya kai kotu ne da cewa tunda magana ta zo kotu a zo a sulhunta wasu su ki amincewa wasu kuma a wurin jami'an tsaro a nemi cewa a zo a sulhunta sai su ki amincewa to kuma cikin rashin sani suna ta kokarin sai an je an yi shari'a sai su samu cewa abinda suke zato ko kuma iya lokacin suka kayyade mu matsalar ta wuce nan kamar yadda na ba da misali shi makaucin shi ne ko kanan shi ne ko kawun shi ne bai yi tunanin za a kai shi gidan yare ba ya zauna ya yi wata biyu can sai ya ji cewa yanzu haka yana can wata biyu wata mama ta ce za ta kai miji tana nan tsaye za ta ji an ce a wuce da shi gidan yare sai ta fara kuka mun sha gani a kotuna ba kike kawo shi ba ni na kawo shi to ai yanzu alƙali ya riga ya yi matsaya akan aje aje shi gidan yari in kina son ganin shi je ki neman wanda zai tsaya mai beli sai kaga kuma ita da dawo neman wanda zai tsayawa kuma ai kwana biyu kwana uku sati ɗaya ba a samu wanda zai tsaya beli ba yana can sai ta ga to ai ba haka ne tunani ba bai tsana abin ya kai haka ba to amma an nuna da ke akwai matsaloli ki bari a sasan ta kika ga ba haka ba wani kuma zai ji an ce aje a saida shi makwabcin kila ko wani dan uwa zai ce aje a saida fili na wuri kaza ko a sai da gida na ko a sai da ni sai ya yi tunanin to ai shi ba haka ya so ba bai yi tunanin a ce sai an kai ga wannan mataki ba to kuma kai ka ce ba za ka yadda a sulhunta ba a je a yi shari'a ita kuma shari'a idanun ta koyaushe kamar yadda ake ganin wannan mutumi na shari'a shine idan ta rufe suke da an ce mata ga wanda ba yi da gaskiya ko ga wanda hukunci ya hau kan shi kawai cikin rutsan idon nan za ta aiwatar da hukunci akan shi kuma ba za ta damu da kai da ka kawo kila ba haka na so a yi ba ko kuma ga yadda na yi so a gurguje muna lura da mutane akan muhimmancin sulhu a cikin matsalolin shari'o'i a dada sulhu ko na gida ne tun kamin a je wurin hukuma ko kuwa a sulhu ne wanda idan aka je wurin jami'an tsaro suka ba da shawara a sulhun ma'ana aka neme su don mafi yawanci jami'an tsaro ba su cika cewa lalle sai kun je kun sulhunta ba amma in aka kawo maganar sulhu suka yi na'am da ita don manufarsu shine mutane su ci gaba da zama lafiya ba wai a hada su su je su yi ta fuskantar juna ana shari'a ba duk wani jami'an tsaro zaka fahimci cewa in dai ya san aikin shi to ba mai rura wutar mutane su je su yi ta shari'a bane mai kokarin ya fahimta shi su ne su je su zauna lafiya su yafe wa juna a sasanta in wani abu ne kake ganin kai hasara a rage ma hasara in wani abu ne wanda za a baka hakuri a baka hakuri in wani abu ne wanda za a azawa kowa nauyin ya zauna lafiya kowa ya sa hannun zai zauna lafiya sai a sulhunta wannan magana amma tabbas gujewa sulhu a ce sai an je an fuskanci shari'a sau da yawa yakan haifar da wasu abubuwan da mutane ba su san da su ba sai daga baya su gan su kuma su mai da na sanin fuskantar su ko ta fuskan yawo zuwa kotu ko ta fuskan kuɗaɗe da zaka kashe ko ta fuskan hukuncin da za a iya yi wanda kai ba shi ka zata ba amma idan aka yi sulhu bai yi ba ko kuma mutane suka ga dai sun fi so su yi shari'a wannan ba za a hana mutum ya nemi haƙƙin shi ba kuma shi sama aka yi kotunan
kuma kotuna shirye suke su yi mutane shari'a in ba su sulhunta kansu ba musamman ga abin da ya shafi wanda ake iya sulhu akan shi a gurguje shari'a ma wanda ba ta laifi ba ita ce tafi saukin a sulhunta ta tunda ita ba ma maganar a ce a tsare wani bane ko kuma a ce za a yi ma wani hukunci na zuwa gidan kaso shekara kaza ko wani abu a shari'a ce da za a duba haƙoƙi a ce kai kai kaza ko karka ƙara kaza ba tare da an tsare wani ba to ita kanta tana buƙatar ko in ce ita tafi dacewa mutane su sulhunta har sai in shari'a ta zama dole ne sannan ka fuskance ta muna wannan bayani ne ba kada mu samu wasu su mana mummunan fahimta cewa ana so a nuna ma mutane shari'a ba ta da muhimmanci ko kuma wanda suke aiki a kotuna ko kuma lauyoyi da suke ayyuka na shari'a kamar aikin su bai da wani amfani ko bai da muhimmanci ko ya kamata ma a bar kai musu wayannan karaki da an samu matsala dole sai an tsaya an sulhunta ba shi muke nufi ba muna so a fahimci cewa ita shari'a wani tsari ne wanda aka ajiye wanda sai in an yi gaba an yi baya an yi dama an yi hagu an sai da za a yi sannan a fuskance ta ba wai ka ce zaka kauda kai ga duk wani nema na sulhunta ko a fahimci juna ba ka nace akan sai an ji an yi shari'a in kai wannan babu wanda zai hana ka kuma wanda za su yi shari'an nan su shine aikin su ba za su ce ba za su yi ba kuma ba wanda ma zai wasu ma ba za a ga laifin ka ba tunda wannan wata hanya ce ta neman haƙƙi da haka ba wanda zai ce ba za ka yi ba ba za a hana ka ba amma da abin da so a gane ko yaushe a kai shari'a da neman wani haƙƙi a ƙarshe idan ya ƙi wannan a nace akan cewa sai an yi shari'a muna fatar mutane za su ilmantu da wannan bayanai kuma muna maraba da tambayoyin da suka shige mutane duhu akan mawdu'an da muke tattaunawa kamar da muke nanatawa ba akan komai da komai da hidimomi da rigingimu da shari'o'i na ƙasa za mu riƙa magana akai ba muna fatar Allah ya amfanar da mu da wannan bayanai kuma mutane za su iya neman ƙarin bayani ga wasu masana domin fahimta abin da muke tattaunawa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kamar yadda na ambata Aminu Alhassan lauya mai zaman kanshi a nan birnin Sokoto. Nagode.